Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa a bidiyon namu ne. A bidiyon namu ne za mu yi bayani ne akan wani website ne wanda za ka samu crypto su coins kyauta a cikinsa. Sannan ina mai roƙonka kamin mu je ga nuna mana yadda za ka samu. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa saboda zarar mun saki sabon bidiyo kai ma ka samu. Sannan daga ƙarshen bidiyon nan zan nuna mana approving withdraw da na yi. Description za ka ga na ajiye link. Idan kai clicking din link din nan zai login da kai zuwa kan wannan website din kamar haka. Dan ya shigo da kai nan wajen da ya shigo da kai cikin wannan website din kamar haka, za ka ga daga nan wajen an sa sign up, sai kai clicking kan shi. In kai clicking kan sign up din zai buɗa maka wuri kamar haka. Da ya buɗa maka wuri kamar haka, nan ne za ka zo kai register in ka sa su abubuwan da ake bukata. Da ya buɗa maka nan ne wajen register, za ka yi zooming din shi kamar haka. Da zarar ka yi zooming din shi, za ka ga daga nan an ce nan za ka sa first full name ɗinka, nan kuma sai ka sa username. Daga nan kuma za ka sa password, nan ma sai ka maimaita password ɗin. Nan kuma sai ka sa email address ɗinka, nan ma sai ka maimaita email address ɗinka. Daga nan za ka tambayi kanka question, sai kuma ne ka ba kanka amsa. Bi ma'ana ka iya cewa what is my name, sai ka zo ka ce my name is abunga. Nan kuma ƙasa wa'anga za ka ga su coins da ake badawa ne a website ɗin, amma ba lalle ba ne su optional ne, ba lalle ba ne kai abunga ɗinsu. Daga nan kuma za ka ga nan sai ka kunna nan wajen, sai ka zo kunna nan not a robot. Da ya gama sai ka zo ka danna abunga register ɗin nan account ɗin. Da ka yi register ɗin shi zai shiga da kai cikin website kamar haka. Yawa da ya login da kai cikin website ɗin kamar haka, za ka ga daga nan idan ka yi zoom in shi, za ka ga daga nan abin da kake samu cloud mining ɗin ga abin da kake da yanzu. Da zan nima ban daɗe da register ɗin shi ba, za ka ga nan yana cloud mining. Za ka ga da ka buɗe za a baka wannan 0.00058 abin ga Litecoin. Ya za ka yi kai withdraw ɗin Litecoin ɗin, to za ka zo daga nan wajen withdraw ɗin nan. Da ka danna withdraw ɗin nan, za ka jira ya yi maka, ya shiga cikin wajen da za ka zo withdraw ɗin. Da ya shigo da kai nan wajen, za ka yi zooming ɗin shi. In ka yi zooming ɗin shi, za ka ga daga nan akwai Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum, ga sunan dai su coins inda za ka iya withdraw. Amma dai nan za ka ga sun baka Litecoin, za su baka, za ka ga nan za su samu price ɗin Litecoin ɗin. To idan ka gan Litecoin ɗin, daga nan za a sa maka price ɗin shi za ka yi withdraw da zan shi aka baka bonus. Ya za ka yi ka hadin abin ga ɗinka, za ka zo daga nan sai ka sa set your address. Da ka click ka set your address ɗin nan, sai ka zo sai ka je ka yi hadin ɗin address ɗinka. Da ka yi hadin ɗin address ɗinka, sai ka dawo daga nan baya, sai ka zo sai ka danna nan withdraw. Da ka danna withdraw, to insha Allah za ka ga abunka cikin wallet ɗin da ka ɗauko address ɗin. Sannan kuma idan kuma kana son ka kuma canza address ɗin, kana iya kuma ka zo nan ka sa na Bitcoin ko na wani kuma exchanger duka. Da ka yi withdraw, za ka ga abunka ya shiga maka cikin abun ga ɗinka insha Allah. Zai baka mamaki sanda kai withdraw ka ga na wannan Litecoin inda suka baka, ka ga ya shiga. Za ka ga ya shiga. Wannan website is very legit. Sannan kuma bari nuna mana withdraw approvement ɗin wanda ni na yi. Gashi nan abin da na yi withdraw na Litecoin ɗin gashi nan. Idan kai ma ka je ka yi, za ka gani insha Allah ya shigo maka cikin wallet ɗinka. Assalam. A nan za mu kawo ƙarshen bidiyon namu. Sannan muna mai roƙon ku abin da ku gane ba, ku rubuta mana shi a comment saboda mu ba ku amsa. Assalam.